Assalamu alaikum, ina kwanan ku jama'a. Donc yau zan zance buskan wannan labari da shahararren mawaƙin nan da ake ce ma Salif Keita na Mali ya bada buskan ya zargi horon shi da ita ce ke goyon bayan duka wannan harkar ta terrorism da addakwai a nan nahiyar Afirka, mahi yawanci ma a Mali, wanda na ji me ake cewa har aka samu wani minista yana nan na Niger yake goya ma horon shi baya. To mu dan tsokacin da zamu kawo ga na bakinmu shine abu guda bisa harka ga ta terrorism. To mu ban mu ce zan mu zargin horon shi, me zan mu tuhumata abin da ake ce ma accuse, zan mu tuhumata da wa'ansu saboda wa'ansu alamomi da muka gani da ita ce ke bayan wanga ta'addanci wanda ake cewa na Boko Haram da na duka wanga harkoki wanda ya shahi ake cewa yan kuna bakin wake terrorism. Da harko zan mu hara horon shi dai wanda ya sani ita ce ta yi mulkin kasashenmu kafin dai su samu wannan wanda abin da ake cewa 'yancin kansu. To buskan wanga zance shine zan ɗaukowa ɗan kaɗan na mu ce to kafin komi kun sai yana tashi muna ɗan yo bayan mu ɗan diba menene maharin wanga duka harkokin. Mahari guda ne lokacin da suka yi wannan makeca suka yi colonization, lokacin da suka yi mallaka wannan kasashen Afirka, lokacin da suke neman su mallaki kasashen Afirka, mun gane hinda nasarun suka yi. Menene nasaru suka yi? Daya sai gani kamar yanzu daga Cote Senegal da aka tashi sai ga nasaru troupe française, armée française, wanda sai gani mutum ya yi 2,000-3,000 cikin armée française kin duka bakaken mutane ne ko 5 ko 4 ne ke tare da makeca ke nasaru, wanda kamar kun dauki troupe ta Vule Echelon, wanda menene suke nan gayi in suka bi kamar kuka dauki Vule Echelon da suka taso tun daga Senegal har Chad, duk inda suka ta yi suka kashe mutane duk ƙauyukan suka bi hamdallahi kwanni wannan biyu wanda zan gaya muku inda nan san kashe 'yan garin ne duka kwata-kwata. Me suke yi? Kamar abin da suke yi in suka zo ga gari suka kashe mazan sai su kwashe matan da abincin ya zama nasu. To in suka yi wannan in ya zama nasu kin kun ga sun ɗauki matan sun tai da su kuma sun kashe 'yan garin, kuma menene kamar 'yan ta'adda ne na sa'an na 'yan terrorism wanda suka bakaken mutane wanda ake ce ma tirayar Senegalese suka kama ma horon shi ta ci ya kukan duka na zahuwan kasashen mu haka. To shine a yanzu ga a 2019 wannan ake cewa wannan teknikin tasu ta yakin mallaka ita ce suka turo. Me da suka turo ta tunda yanzu kasashen sun cin incin kansu, wai wannan bakaken mutane da ake ce ma tirayar Senegalese sai aka sake musu suna ake ce musu terrorism da a bata ma musulunci suna, sai aka ce su ne suke bisa kan zancen musulmi. A hali aka tambaya aka diba ma ba cikin su ɗaya wanda ke terrorist ciki, ba cikin su ɗaya wanda ke musulmi. Cikin su za ku diba cikin terrorist kin akwai nasara 2 ko 3 cikin su wanda suke jagoranta duka a tarwatsa Afirka, a kashe yan Afirka. Zan baku misali daya. In kuka dauki Iraq kwanaki lokacin da aka yakin nan na Iraq kwanaki, to yanzu kwanakin da wata 1 ko 2 da ya huce gwamnatin Iraq ya kama mutane, ya kama 'yan ta'adda 'yan terrorist nan, cikinsu an kama nasaru 'yan Faransa, su ma 'yan ta'adda ne 'yan Faransa ne wanda suke cewa su ma musulmi ne, aka kama su ciki. Nan kotun Iraq ta musu shari'a ta ce da a kashe su.
sai muka gani wai justice kin Niger hana ce Niger ta horon shi ita ke hutowa take cewa wai Iraq kotun Iraq ya yi karami ya ma terrorist faransai shari'a ya musu shari'a amma su suna fatan a yi kotun koli wanda ake cema tribunal international contre les terroristes don su ma tunda terrorist wai don su ma wai duk duniya ne yake ma bala'i kenan iraq kadai bai kamata a ce ta kama nasarun nan wanda take dauka kamar terrorist ta ce ta musu yake cewa ta musu shari'a. Wannan yanzu ganewa ake ba zan can bara ba ko shekara 50 da ta wuce wai kwanakin gani kotun koli ta wannan maketa avokakin horon shi ke nema wai ka duk wani dan ta'adda dan terrorist in kamar yau Niger in aka kama shekau abubakar shekau ni gwamnatin Niger ko jisiskin Niger ba ta da izinin ta mata wannan sai dai a kai shi kotun koli can kamar da aka yi CPI. To kudi ba ku gani ga komi ya hoto ko karara ga shi nan komi ya hoto karara nan saboda shi muke tuhumar ta dabar daya. Na biyu kwanaki shi ministar da ke cewa abinda wancan mawaki ya gayi Salif Keita ba daidai ba ne. To zan ba shi misali kwanakin da bai mance ba inda kwallo shi na aiki tun na kwanaki na ce mai makon da kwallo inda kwallo shi na aiki ya ji shugaba Muhammadu Yusuf yana cewa Kidal nan ne ake kyankyaso 'yan ta'adda wannan ma ake ce masu 'yan kuna bakin wake 'yan musu boko haram 'yan duk wanda kuke so nan ne ake kirkiro su kuma Kidal kin wake tsare da ita horon shi ce nan ne har ya ba da misali yake cewa wannan wanda suka fito da Kidalkin su suka zo suka yi banna wadda ta kashe mana soja da na a tango-tango wai kuma wake tsare da 'yan Kidalkin nasaru ne horonsa. Kuma zan ba ku misali kaɗan na bisa kan harkar nan da aka yi a tango-tango za ku ji kamar taknikin da suka ɗauka su nasaru don su ciwo wata manahar su can daban tunda 'yan kuna tuni ana nan kwanaki bara wanda aka ce an kashe Amurka 5 wanda Amurka suka ce to su sai an ba su izini gwamnatin Nijar ya ba su izini su laƙa ma wannan jiragen nasu wanda ake tuka da na'ura su laƙa musu bindiga don su zanki yawo da su. To me ba a ba horon shi ba izini ita ma ta sama drone kinta bindigogi to shine ita ma horon shi take neman wai wata manufa za ta bi ta samu wannan yancin a Niger ta kashe 'yan Niger a bata yancin da za ta ga dan Niger ta kashe shi shine sai suka yi wannan taktikin nasaru kamar yadda na ce muku lokacin mulkin mallaka bakaken mutane ne da tirayar su gane da nasaru suke ciki. To wanga mu tuhumar su da muke wannan kinsu abu guda ne muke ma in kuka ɗauka wai kamar an ɗauki terrorist su 5,000 ne haka kuna ji sai suka tsaya ba suka hanyar tango-tango can suka tsaya suka ɓoye wani lungu sai aka aiko kamar misali terrorist 50 don su zo su takuli wannan gidan kasan namu na wanda ake ce mai wanda ake ba kutukale ba na mance sunan shi wanda suka takula dan kutukale ya shige man jikin kai ba suka harkar ta amma wanda aka ce suka takula wai terrorist kin suka takulo sojamu wai wayansu dan su jawo su ne su kawo su inda suka aza musu wani tarkon nan da suka aza musu sunan sojamu suka biyo su da suka biyo su can gaba ana jiran su an aje wannan bambukin an binne ta ga kasa wanda da mota ta taka a yi wannan suna zauwa gurin suna takawa mota su ta tashi ga 'yan ta'adda terrorist na su giwu su kashe mana sojamu wanda nan ne zancen Muhammadu Yusuf da ya ce suna da labarin da akwai 'yan ta'adda 'yan terrorist tun da suka kashe duka Kidal suka tai tun gwadaya kuma Kidal sojamu da na Mali da na Nijar da wani ba su da izinin su shiga can
kenan sun kashe mutum fiye da soji wanda ke tsare da kasa lahiyar Nijar sun kashe da mutum 28 kuma aka kyale su suka taya su kuma horon shi ce ke goya musu baya horon shi ce ke tsare su wannan tuhumomi ne ake tuhumomi ne saboda me aka yi atakin nan sai mu gani lokacin da aka kashe wannan nasarun aka kashe wannan yan Nijar lokacin nan da aka kashe su wai sai mu gani wata bidiyo tana yawo cikin tele da whatsapp da facebook an wata faransa oje kura faransa oce wadda ba tv san cewa ba FRFI ba suka yi ta mai telan horon shi ce wadda ke cewa take gudun amfanin wai jiragen nan na nasaru wanda suke aje nan a yamai amfaninsu kawai su dankile ne su diba su yi jewaya su ga inda 'yan ta'adda suke sannan shi kenan aikinsu kenan shi ne sai suka ce wai lokacin nan mai ba su yi gama da wagga bidiyon ba ta kashe ya da aka yi sai suka ce wai lokacin nan sun ga wa'ansu 'yan ta'adda suna binne sun ga terrorist na binne bambobi ga sanin su dubannai suna binne bambobi me sojawanmu suna nan ga biyo su baya su kuma ba su da izinin kamar ba su nan ga aiki da sojan Niger wai kuma ko da cikin kasar Niger suke su wasu ga cikin tela ba su aiki da sojan Niger kuma ko suna aiki da su suka ce kahin su mai wanda ya kamata a gama su a gama wancan su gama wa'annan su bar biya da ya sun hada cikin mai ake cewa tarkon kenan sai suka ce inda jiragen muna da bindigogi da kenan kayan su zo mun kashe musu su da nan ba a yi zancen ma an kashe 'yan Nijar ba kun ga manuwarsu wai don su samu drone kinsu bindiga suka sa aka yi kulla aka turo 'yan terrorist suka yi wannan abu to saboda Allah da annabi wagga tuhuma ce mukewa ba mai akizanta ce ba in ta ce kira ce ta gwada mana kwantirar kin tun ta ce kira ta gwada mana ba ta hudu ba wani laihi ne ba musamman da ake ciki mai ga tuhumar su don su samu a ba su izini suka kashe su nasaru amurka sun kashe mutum 5 nasu mai muna mu aka ce wai inda suna da bindiga da shi kenan to kenan kun gani saboda mai muke cewa duk wanga harka ta ta'addanci ta 'yan kuna baukin wake wallahi horon shi ke baya kamar yadda Salifu ya ce in ta ga dama yau sun ida to da shi kenan dan shi nake ce mutane kuma abu na biyu da zan baku misali in kun dauka saboda mi wai min jinzin da su suke wannan ta'addanci ai kowa ya san da harin da a ce dan horon shi ta samu ta yi hannun baya da arzikokin kasashenmu na Mali da na Niger duk ta zamne wasansu da na Burkina Faso shi ne muka ce mai bancin shi ai kuma kuna tuni da wannan zance na Macron da ya ce 'yan Afirka matan suna yawan aihuwa tunda in suna yawan aihuwa mai allihin horon shi take mai an matsala horon shi to horon shi na da matsala in mu muna bunƙasa in muna da yawa suna da matsala ciki saboda mu kanmu zai waye muna yawa kanmu na wayewa masu wanda kansu suke waya kuma suna neman su wuta cikin wanga hali da muke ciki shi ne za ga horon shi tana to sai ta nemi matawa wai ƙane za ta yi ta kashe a Afirka to karatun da ta yi tun da komi in za a kashe mutum karatu ake dalla a gani yanzu ga yaƙi ya ida kamar irin na deuxième guerre mondial a zuwa a tsaya wanga na wancan bashin wanga na wannan gurin sai a zo a yi talibin juna da bindiga yaƙi ya ida wannan da bindiga da wani ne bandi ne kawai ake tarya da bindiga dan kaso ne kawai za a tare da bindiga mai yaƙi ya ida da bindiga ya ida da har abdullahi tun da yaƙi kala 3 ne ko kala 5 ma zan ce muku akwai yaƙi wanda ake bisa kan na'ura bisa kan ordinator wanda ake ce ma gear informatic akwai wanda ake na annoba a saka wanga kasa ta yi annoba ta saka wata kasa a saki wani ciwo cikin al'umma ta kashe mutane akwai yaƙi da wanda ake a kashe
a karya a ci maka da mutane suka samu, ko a sako wani kwari a sako wani kenan aka ce ya yi shi a zancen faransanci ya kashi kashi fanni wajen ya kai biyar. Akwai gyar biologic, gyar bacteriologic, gyar entomologic. Akwai ma wai yaƙi ma da me ake cewa a yi aiki da wata manuha da a hana wata manuha. Zan baku misali kamar an ce lakol, an ce gwamnatinmu ya tsare yarinya a lakol ko ba ta iya komi ba a tsawon kwana me ake cewa ya tsare yarinya ko ba ta iya lakol ba a tsare ta shekara 16. Can kuma kakkumance nasaru yarinya tun tana da shekara 9 take zina har ta kai shekara 30-40 zinan ce take su kenan su wajen su ba armi, mu wajen mu ne ake armi tun da ban mu zina. Kenan mu sai a tura yaran mu su yi zina cikin lakol. Akwai education sexual da AF da FCVT da ake koya musu in kun kun diba program wannan duk kuna ganin su, wanda ana kwatanta ma yarinya ke biki ma san maka nema zakarin namiji yake ne za a kwatanta miki ga mahin da ake da shi, ga mahin da zaki biki armi ba a hana a gwada miki yadda zaki aihuwa, tunda manuha guda ce. Yarinya in ta fara zina nan ta nemi in ta samu ciki ta nema ta kashe cik ɗan ɗaya, kenan ta kashe ɗa a su nasaru a kalkilkin su duk wadda ta yi avortement tana yawa nan da shekara 2 in ta yi armi ba ta ƙara samun ɗa na wasu tanuwa. In kuma yarinya ta kai shekara 16 kuna ji kenan in ya kamata ta yi armi a shekara 15, in ta kai shekara 16 tana alakwal a kenan shekara 16 nan dan nan da ya kamata ta samu a shekara 16 su sun gabata samun shi kenan manotanawa. In ta kai shekara 18 ta yi asarar da 3 da ya kamata a ce ta samu a tsawon rayuwarta. Kenan kalkilkin da suke in kamar ɗiyan Nijar a tsawon rayuwarta in an mata armi a shekara 15 ta samu ɗa 7 ko ɗa 8, in suka hana ta a makeca armi suka tsaida ta alakwal ko tana da 0 de moyen ne suka tsaida ta alakwal in ta kai shekara 20 kama cikin ɗaya 7 da za ta samu ɗaya 5 za ta samu sun yi gayan ɗabi kenan sun rage aihuwa a Nijar duka Afirka. Na biyu bisa kan fannin yaƙi ne, kowa ya san da sojawanmu bancin kare ƙasa da suke sojawanmu maza ne yara ne wanda su ne kuma suna cikin mutanen da ke ƙara aihuwa a Nijar tunda duk sojin da ya samu wannan ya kunga ya nemi ya yi armi ya samu ɗiya. Me aka sa yaƙi esperance de vie a terrain kin yaƙi san de passe pas 3 jours ko 3 jours ka daɗe ne a bahon buskan masan daga kenan an kashe ka kwana 3 ne, kenan nan ma in aka samu ana kashe mazajenmu nan ma an rage aihuwa. Kuma kowa duk wanda zai gani zai ba dan shi ya shi ga soji ya ce wanda zai mutuwa ba son kwana biyu ta wannan kenan nan ma an rage musu karin su sun samu mata su ayyar armi. Duk wannan kalkil ne wa nasaru ne in suka zo nan duk karance mu ne suke za su hana bisa kan fanni ma hana wanga taran cikin ma hana ta aihuwa nan da kwana 2 ko kwana 3 kenan an rage bisa kan wanga ne kenan duka stoppage duka wannan suna nan suna kawo shi. Na biyu bisa kan abin da muke cewa zan dauko muku ba zan ce bisa kan base militaire su ma haka nan ne. Base militaire in kun dauka da ake yaki da nace muku yaki kala-kala ne, yanzu base militaire in ka dauka ciki suna can akwai lokacin da ambassador na me ake cewa na Alman ne ke cewa su ba su da mutane su ba soja ne a gare su kwararri ne yara wanda kowanne ya kware bisa kan ilimi kaza wanda yake ciki. To shine zan ga muku base militaire ba kwa ba abin da yake ciki mu mun sani kuma muna tuhumar su ba a kizan su bane muke mu mun san abin da a ciki. Yaki ya zame ba irin na bindiga bane. Cikin base militaire kuna iya samun laboratoire wanda ake kirkiro ciwo a saki cikin al'umma. Zan ba ku misali in kun dauki duk inda adda base militaire kamar Congo e otra kuna gani ana cewa akwai kusan inda ake cewa Ebola ta wuto kusan gindin gurin akwai base militaire. Kuma zan ba ku misali abinda nasarun su suka taba yi
lokacin da aka yi an 96 ne ko 95 a Africa du Sud, inda suka nasarun hararen hata suka samu bakaken hata fiye da cikin kashi 86 96% duka suka samu su sida. Su sa'a a lokacin nan da suka kirkira sida ta kashe duka 'yan Afirka na ƙasa. To mu nan Nijar da ta zo zan baka ɗan 'yan misali ka zanna ba wani tuhumar su bace muke. Mu nan da suka zo a 2015 aka su bazu militar suka zo a Nijar. Da suka zo a 2015 nan, a 2015 da suka zo mun samu ciwuka iri-iri, annoba iri-iri. Da harin an yi wata wanda ba a taɓa yi ba a Nijar wadda ake cima meningitis nan, wadda wai wani ƙwaro ne, wani bakteri ne wanda shi bai taɓa yin annoba ba a duniya, ba a san shi ma bai taɓa yin irin annoba ba. Mai sarta kun san ciwon meningitis ƙwari kala-kala ne ke sa irinsu, kun gane, kala-kala ne ke sa irin ciwon meningitis. To me wannan ƙwarin nan wanda aka yi a Niger a 2015 a duniya, ranar ce kawai Niger ce a tawarin da ya fara yin annoba. Akwai shi mai bai taba annoba ba duka a faɗin ƙasa, sai Niger ce tawarin. Kuma a inda bazu militar kin suke a Yamai na aka hi samun mutane da suka mutu fiye da mutum 200, ya dai karnuka aka yi ta kashe su, har wani ana nan kuma lokacin da aka yi annoba horon shi ita ta muna vaccine, a lokacin mu da muka yi karatun biology a kirkira vaccine wasu kan na iya kasa sati biyu ya yi kaɗan na, a tsakan makon sati biyu suka yi vaccine, suka yi wannan rigakafi suka turo a Niger a mayan ƙasa rigakafi. A lokacin mu karatun da muka yi inda annoba ta tashi rigakafi ba ya yi sai magani, sai wanda aka ji da ya ji ya rashin lahiya kamar yadda gwamnatin mace ya ta a ruga a mai magani. Rigakafi annoba, in kai rigakafi cikin annoba kashe kanka ne za ka yi. Me sai muka gani wai 'yan horon shi ni na nan da muka yi, sai wani dan wanda abokina wanda muka yi karatu da shi yake ce mun su ne masu karaba ma 'yan HDN nan na Abdulmumuni, wanda wai abin vaccine kin da aka diba ma karshen da aka diba wanda horon shi da aiko wai ashe ba ma vaccine bane, placebo ake ce mai, kamar ruwa ne a kwantar da mutum hankali da a kashe ka nan da nan. Wanga yana nan tarihi ne, ni man ce tuhumar su ce nake min, suna ta hujjoji ce mu muke da ta. Allah ya ba mu ƙarhi, Allah ya ba mu sa'a da muka yi karatu har muka yi university muka yi wannan duka, kuma ya kamata a ce karatun mu sa shi don mu tsare 'yan kasan mu. Wanga ciki ɗaya ne da na kwatanta muku a 2016 kowa ji waga epidemi da aka ce ta fièvre de la vallée du Rift a Niger aka same ta wajen Tawa saman nan na desert kin nan, inda ta kashe mutum ko 28 ne 'yan Niger da tumakensu da shanu da awaki. Nan kuma aka ce duk duniya nan kaɗai ta fara yi. Nan kuma in kun diba akwai baza nan kusa, ko akwai jiragen su nan, in ba su da bindiga suna iya sake annoba. Ta uku akwai 2016 wadda aka ce cikin wani ruwa na Difa, wai mutane ruwan na Difa, wani ruwa na Difa ya sa mutane sun samu wannan ciwon da ake ce ma hepatitis B, na mata kashe mutane. A zo 2017 maradi, ko ya san kwalarar da aka yi ba taɓa yin irin ta ba, duk maraɗanci sun sani. Kenan kuna gani da wai bazu militar kin ga namu wanda ake cewa suna tsaron 'yan Niger, su yaƙi ne suke da mu, yaƙin da suke da mu kashe mu ne suke sannu. Wai mutum ka ji tsoron ka amma wani abu ka yi ko ba ka yi ba wallahi kashe ka za a yi. In ba su kashe ka ba da 'yan ta'adda, in ba su tako bayan terrorist su kashe ka, sun sako kwari, sun sako annoba su ta kashe ka. Na biyu zan ba ku misali bisa kan zance, akwai kuma wannan in kuna tuni a lokacin Kadafi, lokacin da Amurka suka mai wannan Kadafi suka ce sun mai ambargo, sun tsare shi yayi mai ake cewa sun tsare shi sana shi ambargo sana shi wuta, sai ya zo
yanzu ga ce shi ya ɗauki sai sun ɗauki incin kansu da kansu ke kiwon su na shanu ya watar nan gindin wannan daga madama na aka yi kiwon wa'ansu ƙwari wanda ke kashe shanu. Wanga kuta kudi ba duk tarihi ne suna na aje wanda Amurka ne suka yi shi aka ta yi daga jirgi aka sakan ma shanun Kadafi ya kashe shanun shi. To zan ba ku misali guda. Biskan wanga harkokin har ƙwari ana iya kiwo. Zan ba ku wani misali akwai wani sheni doton ake ce mata. Wannan sheni doton kin a 2015 aka fara ganin ta a Nigeria. Yanzu ga akwai ta a Mali, akwai ta a Niger, akwai ta a Burkina, akwai ta a Madagascar, akwai ta a Congo. Tun da yawo take wannan ƙwarin, wannan ƙwarin yana cin masara, yana cin shinkafa, yana cin gujiya, yana cin duk wani abu wanda yake kama da hatsi, dawa duka yana ci. Kuma in kai shuka ne zai canye su. Wannan kuma ƙwarin a 2015 ya fara zuwa Afirka. Daga ina ya fito jirgi ƙwarin na ya ɗauka ya ɗauki ya ciriki daga Amurka ya zo Nigeria sannan ya watsa duka duniya. A nan duka Afirka. Wanga lissahi ne wasu nan ƙwari duk duniya ku tambaya ya kai wannan tun da kalkil ne na ƙwari. Yau suna ƙirƙiri yau in suka ɗauko wani ƙwari suka kawo suka saki. Deja sun yi magungunan da ya kamata a sai a kashe ƙwarin. Yana can aji sai ku ga ana cewa an ma Nijar tallafi an ba ta bashin magani kaza don ta kashe ƙwari kaza. A lokacin su suka kawo ƙwarin. Ku shiga intanet kuna tambaya ku ji sheni doton yaushe ta zo Afirka. Lokacin gani dai wanda aka installation har kaga ta Boko Haram. Kenan zan kwatanta muku wayannan kuma manuharsu don kuma su kashe su tsaida make cewa abubuwan da muke da kama abubuwan da ci makanmu don su kashe ta. Kenan objective kinsu ga sama manuharsu ga yaƙi ya kawo kuma ga abin da yaƙin ke iya kawo musu ga baya. Yaƙi sun aza Boko Haram suna jin daɗi tunda kasuwa ce ana sai da bindiga ana sai da magani ana sa cuta ana sai da magungunan ta'ammamta. Kenan ɗan ƙasa ya kamata ya tashi ya diba ya gani da kanshi abin da ya kamata ya ma kanshi. Tunda ka so ba ka so ba in tsoro gare ka ma kashe ka za a yi. Suna da hanyoyi da yawa da suke iya kashe ka. Kenan dan shi na ce mutane in kuna so kuna iya zama kuna iya tsare wanga abun saboda diyanku su ji daɗi nan gaba. Mu lokacinmu ya wuce. Tunda har yanzu ga ba ciwon da ya kashe mu sai na saki ciwo bai kashe mu. Mun san da namu yana da nan gaba. Me na yaranmu ne eske suna da ƙarhin jikin namu. Kenan kamata shi nake fata mutane. Kenan wanga minister kin da ya ce horon shi ba ta bayan wannan kuma zancenta ne. To ga wanga hujjoji da na bada in yana da hankalin da zai ɗaukan su guda ya yi analize ya diba ya ga in wanga duka da muka tuhuma su da horon shi ya ga in ba da gaske ba ne. Shi Salif ya gayi a resume ne to ni na ba da ɗan detail bisa kan saboda mi suke nan ilzantircin la guerre du terrorisme. In kunne ya ji jiki ya tsira. Ma'asalam.